Yau wannan matsalan da take neman ta shiga ƙasanmu ta jihar Tiliya da Tasara ya kamata mu fuskance ta tare. Shi ya sa jiya na haɗu da wakilan ƙabilu da suke zama wankan yankin, kuma na ba su gargaɗin cewa su ba ma juna hannu kar a raba su. Masu wannan nuhin suna so su raba su, waɗansu su kasance Hilani, waɗansu su kasance Laraba, waɗansu su kasance Abzanawa, kuma kowa ya ɗauki makamai domin ya kare kanshi. In za ka kare kanka, za ka kare kanka saboda wani, in ta zama wata kabila ce to babu zancen kare kai, dole sai an yi fata. Kamar mu za mu kiyaye haka, za mu ɗauki matakai kuma tare da ku, tare da kafin da lafiya, ku ba mu gudunmuwa mu kiyaye wannan matsala, mu hana mata shiga ƙasanmu, mu haɗa kanunmu domin zaman lahiya ya tabbata, mu ƙarfafa da shi kuma mu yi amfani da duk irin abin da yake sanadiyar shi. Wannan ne kiran da za ni muku.